ga kiran sallah asalin fatan alkhairi don Allah ki sa dan kwari dare ne fa ina huta babba dan hau ya gamen mun jana mun ya gamen mun tsawon ya kuke a ci lafiya wani mai na kai ci ka san me nake ci hanta ke in za ka ci hanta babban na ɗauko ka kafin ka tsine wa duniya haba minti na 40 fa ne diska ka a gidan nan dai na yi ta ƙare na sake yi ta ƙare sai a ta ƙarshe ki kan tsabo ni mana tun kan babba za ku ta wai naman birin ne bala hanta ce hantar me tururuwa ko ta gizo-gizo hanta sa haba ni ya yi sai na haɗe na ganta na ga wajen matsarmama ni sai hantar giwa yarinya shi yasa suke fresh ashe shi yasa kike yin kyau kike kiba suke miki sharri suke cewa ciki ne da ke ashe yan hasada ne wallahi da za a unguwanmu na fito zan fita kawai sai wani makwabcin mu Habibu wai ashe an samu karuwa Allah ya raya na akwai na tashi da dare baban su ya dawo ne sallama muka gaisa da shi na ce to a shiga tsakani na da Habibu dan Allah aka ce me ya faru na ce a ba komai amma